yarda da ni ke ce da yanayi wa alkawari zan rayu da ke komai tsanani ba zan gudu ba. Ka yarda da ni kai ne da yanayi wa alkawari zan rayu da kai komai tsanani ba zan gudu ba. Kwarai haka ne mai boyo bai san fallasa na kawo miki zo ni akan ki komai zan rasa a fuskata shauki ba zai ki bayyana ba. Yarda da ni ke ce da yanayi wa alkawari zan rayu da ke komai tsanani ba zan gudu ba. Sai na ga ke ce a mafarki ba zan gudu ba ko da kura da sayaki duk tsananin wuya akan ki ban canja wuri ba. Na samu